Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad Ahmad. Za mu fara da labarin na farko ne mai taken ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP. Alhaji Atiku Abubakar ya ce na matuƙar alfahari da jam'iyyar APC ta amfani da tsarinsa na shekarar 2018. A shekarar 2018 Alhaji Atiku Abubakar ya ce idan aka zaɓe shi ya ci mulki to tabbas zai miƙa gamar kamfanin NNPC ga 'yan kasuwa domin a samu ci gaba a harkar man feturin Najeriya. Wanda hakan ya sa jam'iyyar APC ta cike shi a wancan lokacin, amma yanzu ita ma da kanta ta bi wannan tsarin nasu ta miƙa gamar kamfanin ga hannun 'yan kasuwa. Labarin na biyu na cewa ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kaddamar da tsohon gwamnan jihar Borno wato Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa na shugaban ƙasa, duk da dai tukar da ake mai na cewa ya tsayar da musulmi a matsayin abokin takarar nasa. Yayin da Tinubu ke kaddamar da Kashim Shettima, matasan jam'iyyar APC sun gudanar da zanga-zanga sun ce su basu aminta da hakan ba. Kirista ya kamata Tinubu ya ɗauka ba musulmi ba ɗan uwansa. Labarin na uku na cewa wutar lantarkin Najeriya ta sake samun matsala yau ranar Laraba 20 ga watan Yuli, wanda haka ya kasance karo na shida kenan da wutar ta samu matsala a wannan shekarar ta 2022. Labarin na gaba na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da 'yan sandan jihar Nasarawa har guda 10 a jihar Kogi yayin da suke dawowa daga jihar Osun bayan sun halarci zaben gwamnan jihar Osun da aka gudanar a ranar 16 ga watan Yuli. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da su ne a ranar 17 yayin da suke ƙoƙarin komawa gida, inda motar ta samu matsala a cikin jeji. 'Yan uwansu suka yi gaba suka bar su kwatsam sai 'yan bindiga suka bullo daga cikin daji suka tafi da su har guda 10. Amma hukumar 'yan sanda ta ce an zuba jami'ai sosai a yankin domin ta ceto 'yan uwan nasu da aka yi garkuwa da su. Labarin na gaba na cewa babban ɗan sandan Najeriya da aka dakatar kuma ake tuhumar sa da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, Abba Kyari, ya roƙi babban kotun da ke babban birnin tarayya cewa don Allah ta bayar da belinsa. Abba Kyari ya nemi a bayar da belin nasa ne, inda ya ce wa kotun sanda aka kai wa gidan kurkukun Kuje wanda ake riƙonsa a ciki har ya ɓoye ne a ciki kamar ɓera domin kar a kashe shi. Sai kuma labarin na gaba ke cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta bai wa Ademola Adeleke, ɗan takarar jam'iyyar PDP, takardun shaidar lashe zaben gwamnan jihar Osun. A ranar Asabar ne Ademola Adeleke ya nasarar lashe zaben, inda ya doke gwamnan da ke mulki a jihar na APC wato Oyetola. Labarin na gaba na cewa ɗan Najeriya da aka kama yana safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar Indiya ya mutu wato Izochukwu. Hukumar 'yan sandan ƙasar Indiya ce ta tabbatar da mutuwar Izochukwu, da ce ya mutu ne bayan ya kamu da ciwon bugun jini kuma sun kai shi asibiti wanda a can ne wa'adinsa ya cika.